Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yanzu na maganganu muka samu wasu rahotanni masu mutukar ɗaga hankali kuma masu mutukar ban mamaki, wannan da zarar ka ji ko kin ji abin zai mutukar baka mamaki kuma abin zai mutukar baka mamaki, musamman ma idan muka yi waiwaye akan abubuwan da suke faruwa tsakanin wannan babbar jaruma mai suna Amal Umar da kuma wannan babbar jaruma mai suna Hadiza Aliyu Gabon. Wasu da sun yi mutukar mamaki da suka san da cewa akwai wata kyakkyawar alaka ko kuma wata mummuna alaka tsakanin Hadiza Gabon da Amal Umar. Amal Umar ba ta ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman da suka sanu a cikin ƙanƙanin lokaci, kuma ba ta ɗaya daga cikin jaruman da suke da kuɗi a cikin masana'antar Kannywood, kuma ba ta ɗaya daga cikin jaruman da suke da matuƙar kyawun fuska a cikin masana'antar Kannywood, kuma ba ta ɗaya daga cikin jaruman da suke da matuƙar farin jini a cikin masana'antar Kannywood. Abin tambaya anan shine menene alaƙa tsakanin Hadiza Gabon da Amal Umar? Kuma abin tambaya anan shine menene yasa suke yin abu tamkar mace da namiji? Domin wasu da suna matukar mamaki yanda suke maganganu a tsakaninsu, domin suka yi maganganu wanda tamkar zaka iya cewa masoya ne. Abin mamakin anan shine me yasa Hadiza Gabon take cewa da Amal Umar baby, me yasa kuma Hadiza Gabon take ce mata sweetheart ko ta ce mata honey, kuma me yasa ita kanta Amal Umar takan kira ta da honey ko baby ko sweetheart ko kuma wasu kalamai makamancin hakan. Wannan abu yana matuƙar bai mutane mamaki, musamman ma ga waɗanda suka san su, kuma musamman ma ga waɗanda suke mu'amala da su, kuma yanayin text message da suke amfani da shi da kuma yanayin kiraye-kiraye da suke amfani da shi, bugu da ƙari har ɓangaren chatting ɗinsu idan ka bibiyi ɓangaren WhatsApp da har ma Facebook, yanda suke mu'amala da chatting ɗinsu suna matuƙar mamaki akan haka, kuma suna matuƙar bai mutane mamaki. Hakan ne yasa wasu suke zargi kamar sun saba ƙa'ida, kuma kamar ana zargi akan hakan. Bibiyanmu shine zai baku dama ku dinga jin sirrikan jaruman Kannywood, da haka ku yi subscribing kana ku danna kararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood, inda a yanzu zamu bayyana muku hujjoji da dalilai. Sai dai kafin nan, ina mutanen da suke yawan ɗaukar number mu su kira mu dangane da cewa suna so zamu buɗe musu sabon YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa? Ina kuma waɗanda suke sha'awa za su dinga ɗora shirye-shirye kamar yadda muke ɗorawa? Ina kuma waɗanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai? Ina kuma waɗanda suke bidiyoyi na kasuwanci, waɗanda suke so su ma su sanu kuma a san su a faɗin duniya? Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga yayi ga mai bukata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mishi sabon YouTube channel, domin shi ma ya dinga ɗora shirye-shiryensa kamar yadda muke ɗorawa. Ku sani cewa YouTube channel yana ɗaya daga cikin kafafen da suke isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci, domin YouTube channel abu ne wanda aka ƙirƙire shi, kuma abu ne wanda yake isar da saƙo a cikin ƙanƙanin lokaci a faɗin duniya. Bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Talla yana da matuƙar kima kuma yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ina masu shaguna? Ina kuma masu kamfanonuwa? Ina kuma wanda suke kasuwancinsu a gida? Ina waɗanda kuma suke yawace-yawace? Ina malamai magada annabawa? Ina kuma masu magunguna na gargajiya? Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga yayi ga waɗanda suke bukata za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa za su iya ɗaukar lambar mu su kira mu kai tsaye ko kuma su bibiye mu ta WhatsApp, domin talla yana da matuƙar kima kuma yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa. Ta ɓangaren talla ne kaɗai saƙonka ko kuma kasuwancinka zai bunƙasa kuma za a san ka a faɗin duniya har a dinga neman ka. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya aje mu, wato ɓangaren waɗannan manya-manyan jarumai da kuma abubuwan da suke gudana. A yanzu ba mu da cikakken lokaci, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing kana ku danna kararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da maza da kuma abubuwan da suke shirye-shiryen kullawa.